Na uku, gudanar da auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiyya. Yau in aka tashi yin aure, aure ake irin na al'ada, aure ake irin na ƴan boko, aure ake irin na kristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiyya, ya kuma haifar da ƴaƴa marasa tarbiyya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada, ko auren ƴan boko, ko kuma auren waɗanda suke ƴan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo kristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai a ki tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzon shi suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada, ko a tsara zaman auren a bisa boko, ko kuma aje a kwaikwayo al'adu na kristoci da yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiyya a yau. Allah ya kyauta.